الثالث من أركان الإسلام إيتاء الزكاة، لم يقل الزكاة، قال إيتاء الزكاة. لماذا؟ حتى تؤخذ من الأموال التي تجب فيها الزكاة بمقدار معين في زمن معين إلى طائفة معينة الأصناف الثمانية. To na uku kuma daga cikin rukunin musulunci shine hadisin sai yace ko annabi sallallahu alaihi wasallam yace ita uzzaka ba da zakka bayar wannan kuma za a bayar da ita ne kamar yadda shari'a ta yi bayanin yadda za a bayar da zakka ta hanyar a fitar da dukiya ayyananniya sananniya a cikin abin da Allah yace akwai zakkan a cikin su sa'annan a dauki dukiyar a bayar da ita da ga kason mutane guda 8 wadanda Allah ya yi bayanin su wanda suka cancanci a ba su zakka na'am thumma sawm ramadan abu na hudu cikin rukunin musulunci shine azumin ramadan wa hajj baitillahi alharam rukuni na biyar na musulunci shine ziyartar dakin Allah da yake makka liman istata'a alayhi da wanda ya samu iko wallahu a'lam Allah shine mafi sani